Kamfanin sabilushshifa Traditional Medicine Center ya yi muku tanade-tanaden magunguna mafi inganci. Muna da hayakin tsaka, kunama, maciji, typhoid da malaria. Akwai na sanyin mara, akwai na sanyin kashi, amosani ko na kai, ko na haƙori, ko na idanu, ko ciwon haƙarƙari, ko ƙirji, sanyi na ƙaiƙayin gaba. Ina direbobi, ina 'yan kasuwa, ina 'yan zamani. Ina masu fama da kwankwamai wanda in mutum ya shiga kango sai ya cika kansa. To muna da maganin basir. Wannan maganin da kuke gani a hannuna kitsan zaki ne. Ina masu riƙewan ƙashi, sanyin ƙashi, bayan ka ya riƙe, jijiyoyinka su dinga riƙewa, har ma da masu ulsa wanda yake riƙe musu baya, duk za ku yi amfani da shi. Wannan maganin ba inda za ku same shi sai a sabilushshifa. Yana da matukar amfani a jikin mace, ko macen da ta haihu ko ma wacce bata haihu ba. Yana gyara wa mace nono, sannan yana gyara rayuwar aure. Ba su kawo muku magani da kai ba, sai da suka zauna suka tantance muku shahararrun magununnuka. Shi sa ake ce mana gagara gasa. Kamfaninmu na sabilushshifa Traditional Medicine Center ya yi tanadi gaba da dama ga matasa maza da mata masu sha'awar ba da tallafi ga al'umma wajen ɓangaren lafiya, sama da mutum 10,000 wanda za a ba su horo na musamman domin yaɗa magungunan kamfanin sabilushshifa gida-gida. Sabilushshifa Traditional Medicine Center, mun gode sai kun zo.